aji 5 a firamare nake sha'awar aikin jarida. Labarin Salmanu Dan Jarida. Gwagwarmayata a aikin jarida kashi na 1. Masu sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a sashen hikayar matasa tare da ni Sumayya Dauda. Tun ina aji 5 a firamare nake sha'awar aikin jarida. Kai har ta kai ta kawo ko makaranta zan je da rediyo na nake zuwa. A kullum in nayi sallah sai na roki Allah da ya cika mini burina don in zama dan jarida kuma in yi aiki a gidan rediyo. A shekara ta 2005 na je hutu wajen mahaifiyata ƙauyenmu. Bayan na gama hutuna sai mahaifiyata ta tambaye ni me nake so ta saya mini. Budan bakina sai na ce mata ni rediyo nake so ta saya mini. Daga nan sai ta saya mini. A hakan na fara sauraron labaran duniya kamar a kafafen yada labarai BBC Hausa da DW hada da gidajen rediyo na gida Najeriya da sauran shirye-shiryensu. Shirin da ya fi burge ni a wancan lokacin shine shirin taɓa kiɗi taɓa karatu na gidan rediyo ABC Yola. A kullum shirin baya wuce ni da zarar karfe 12 na rana ta yi sai in sa iyafis don in saurari shirin. Nakan yawo da rediyo a koda yaushe har a anguwanmu ma ana yawan tsokana ta. Ni kuma abun baya ɓata mini rai saboda ina sha'awar aikin jarida. Wani lokaci idan ina sauraron rediyo sai in ce ina ma da a ce ni nake wannan magana a rediyo. A wancan lokacin nakan ziyarci gidajen rediyo a nan Adamawa domin in yi magana a ji muryata. Wasu daga cikin gidajen rediyon da na ziyarta sun hada da a nan zan dan dakata sai ku biyo ni don ci gaban labarin.